Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani takaitaccen bidiyo akan mining na Pi, wanda yanzu haka ana so a bayar da shi live. Yanzu duk wanda yake da Pi app, in ka shiga war hakan ma ka zo ka danna wajen dot guda ukun nan wajen profile, ka saukar da shi zuwa a nan wajen zaka ga a tsakiyan an sa Mainnet app ɗin. Yanzu haka suna kan testing ne, kowa zai iya ya shiga ya duba irin Pi da yayi mining da kuma wanda yayi referral nashi da security cycle duka zai gani. Bari mu shiga wajen da misali mutum ya shiga, kaga nan wajen nan daga yellow zuwa nan wajen ana maganan cewa wanda aka yi referring ne, wannan purple ɗin kuma wanda ka yi mining, ga sunan alaman su a nan wajen. So duk wanda yake da Pi, ga angle kananan nan guda huɗun nan zaka iya ka danna duka, zaka ga bayanai a ciki. Misali nan wajen na farko aka ce unverified balance, zaka iya ka shiga wajen ka duba nawa ne wanda ka yi inviting mutane, nawa ka samu. Za a rubuta ma an sa 162 da point mutanen. Shine ake bayani akan cewa duk wanda ka yi referring nashi idan bai yi KYC ba, ba za ka samu wannan Pi ɗin ba. Shine zancen da suke yi a nan wajen idan ka duba. So ana cewa mutum duk wanda ka yi referring nashi ka haɗa mishi Pi da username naka da invitation code naka, ka tabbatar ya wuce KYC kafin ka samu abin da za ka samu game da shi. Ko mutumin da ka haɗa security cycle na wayanka da shi, ko da ba ka yi inviting mutum ko ɗaya ba, ka haɗa security cycle, to he must pass KYC. Dole sai ya wuce KYC kafin ka samu. Yawwa, bari mu shiga na biyu. Na biyu idan ka shiga, to asalin Pi da ka yi mining ba tare da invitation ba, kuma ba tare da security cycle ba, shine a nan wajen ake bayani a kai. Yace dole mutumin da ka yi inviting nasu ko a cikin security cycle abin da ka samu game da su za a baka. Wannan suke maganan cewa idan ka wuce KYC, to ga asalin balance naka na Pi kenan. Ku duba abin mamaki a nan wajen. So bayan ka gama KYC, wannan za a transferable balance wajen da za ka yi ka kashe kenan, ka yi sayayya da shi. Wannan kawai zai je duk wani member naka na security cycle idan yana yin KYC, to za a ɗauka abin da ka samu da shi ɗin sai a wurga maka zuwa wannan wajen. Nan kuma wallet balance kenan, nan gaba zai zo idan ka yi security cycle ɗin, wannan bonus naka na nan zai tashi, shine ya zo nan. Wannan lockup balance, wannan suna magana ne shi ma idan za ka yi locking na Pi naka don ka samu mining naka ya karu. Misali a nan wajen idan ka zo ka duba, suna bayani akan lockup percentage nawa za a kara maka, Pi naka wani irin tafiya zai yi, da kuma irin lockup duration, lokacin da za ka yi locking. Highest kenan kana gani a nan wajen shekara 3 kenan in kana so, ko sati 2 ko wata 6 ko shekara 1 ko shekara 3, za ka iya ka saita shi ya je ya koma. Ka gan shi nan yadda percentage na guduwa kenan. Nan ma haka za ka iya ka kara shi ya tafi ya koma, ya tafi ya koma. Idan aka yi launching shine za ka yi setting nan. So nan shi ma na kasan nan ana maganan preview unverified balance, wanda ka yi inviting nasu ɗin ga abin da ka samu game da su. Misali za a sa maka a nan. So idan suka wuce KYC, za a zo daga baya za ka ga za a sa sunansu a nan wajen, za a sa su daga sama zuwa ƙasa. Duk wani ma za ka iya ka yi ka tunatar mishi saboda ya je ya yi KYC don abin da ya samu da abin da ka samu game da shi a baku gaba ɗaya. Don KYC za su ɗan rike lokaci kaɗan, ko bayan an yi mining an yi KYC, wasu kuma za su iya su yi, shine a nan. So kamar yadda muke bayani, kowa ya nemi national nashi ko international passport ko driving license don ya samu ya yi passing na KYC da ake zance za a bar shi. So jama'a, wannan shine ƙarshen bidiyon da nake so in yi tunatar mana. Waɗannan ba zama suka yi ba ne za su yi mana dariya ko wani abu. Tun ba yau ba, a cikin behind the scenes
aiki ne turu-turu suke yi kuru-kuru ba dare ba rana don su tabbatar cewa Pi ta zo ta mamaye duniya, Pi ta zo ta galabci wasu cryptocurrency, Pi ta zo ta yi succeeding a cikin burin da aka cimma. Saboda yau fiye da shekara 10 kenan su Dr. Nicholas suna kan wannan project don suna so su ga wannan project ya ci gaba kuma ya yi nasara sosai. Da Allah jama'a a dage da addu'a kuma kowa ya samu ya gyara sunan shi da su ID card nashi ya samu ya rike a hannun shi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wassalam. So jama'a kar ku manta da subscription a channel namu nan, kuma ku yi mana liking na bidiyo, kuma ku yi sharing nashi as a free to any social media group. Da Allah a taimake mu saboda cin gaban wannan channel. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.